Sadauki Sport Foundation suna raba tarin alkhairi. Muhammad Hannur Hamshaki na ƙauren Gombe kafin Allah. Sadauki Sport Foundation jibiya muna yi muku san barka. Asha yauwa na gode. Sadauki Sport Foundation. Sadauki Sport Foundation. Kuce Sadauki Sport Foundation. Sadauki Sport Foundation. Birni kauye duka maroshin. Sadauki Sport Foundation. Rana da dare da promotion. Sadauki Sport Foundation. Kai suna cire ciwon mai tension. Sadauki Sport Foundation. Mata da maza duka in action. Sadauki Sport Foundation. Birni kauye kowane section. Sadauki Sport Foundation. Suna raba tarin alkhairi. Sadauki Sport Foundation. Suna aikin a cikin tsari. Sadauki Sport Foundation. Komi suka ma ba sa gori. Sadauki Sport Foundation. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين na farko sunana Yusuf Aliyu kamar yadda aka sani ciyaman na wannan gidauniya mai suna Sadauki Sport Foundation Jibiyar Local Government. Ƙudurin wannan gidauniya abu na farko ya haɗa da taimakon marayu, abu na biyu tallafa ma marasa ƙarfi, abu na uku shine fitar da wanda yake a cikin kunci musamman wayanda suke gidan yari. Abu na hudu shine tallafawa marasa lafiya manyan asibitocinmu kuma da ƙananu. Abu na biyar shine ba da kulawa wajen gyaran makabartu tare da tallafawa masu gyaran wannan makabartun. Abu na shida shine ba da kulawa wajen ilimi musamman yara masu hazaƙa ɓangaren makarantun boko da kuma na islamiyya. Wannan ƙungiya a shirye take da ta ba da gudunmuwarta a kan wayannan abubuwa da na lissafo. Daga cikin ƙudurinmu akwai buɗe masallaci wanda insha Allah za ku ji sauran cikakken bayani daga wanda zan baiwa abun magana. Mai jimirin duka Muhammadu amanar ƙauren Gwandun Kebbi. Ka zama jagora Muhammadu Sadaukin jibiya mai gaskiya. Mai haƙuri da mutane ana faɗa Sadauki yana taimako. Baya gudun jama'a na ga ko da yaushe gidansa ana sammako. Rijiya ta bada kuma gashi guga ya shiga ya babbago. Babu ganin jigo a gaban ka lalle koma mai yakuro. Masu yi mashari na ji yanzu an ce sun koma inda ko. Dan kuwa ka fi su